baiwa majjana gobe sun sara riganci ne sha sassaka tayo zarra hali na mutum jarin sana zamto gwarzo taimakon talakawa kayo kwazo alhairi ne gare ka yau da shi har da ya gazo mai ba da waje domin al'umma kai bige so lallai kayo zarra Mansur Alhaji an bani bige ta tsira a matsayin shugaban ƙasa. sai ku yara yau dan halaki hayo ne ma jam'iyyar mu FJD a batu na ga isa yau ta tawa ce a gari na ga